Allah malam ya zaka shigo mana gida haka ba sallama kai ka shigo mutane kai tsaye haka ake yi. Karka damu ma'aikatan hukumar tsafta ne mu. To Allah ma'aikatan tsafta kai aka ce ma haka ake shigo a gida ba sallama gidanku ne. Ya kuke mutane irin wannan ne kai ka shigo mutane gida ba sallama a tsaftar banza tsaftar wofi. Ai gidan ba macen aure ne shi yasa kaga mun shigo kai tsaye. To ba matan aure kawai sai ka shigo dan ba matan aure ba za ka yi sallama ba. Wace irin waya? Uga iPhone 11 ne. Allah can ku dinga kiyayewa leƙa gani sun tafi. Suna ne? Uga su biyu ne. To me suka ce maka? Haka suka ce mun su 'yan duba gari ne. Babban yana da gashin baki. Ka Allah gafara da Allah a duniya ne ai. Kaga da Kano, da Kaduna, da Lagos, da Port Harcourt, in dai Lado shiga, wallahi sai sun gane, saboda su fitattu ne ai. To yanzu me abin yi oga? Kowa ya bar area a cikin ku. Oga ai abin da kace shi za a inda rabbana. Bawala. Zakiya, ya aka kika taho da su? Ba mu kaɗai ba ne ma har da 'yan sanda suna kofan gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abu. Na'am. Ina Hauwa? Neman ta muka je yi ba mu ganta ba shine 'yan sanda suka kama mu. Jamilu! Jamilu zo! Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ka ku? Ba mu kaɗai ba ne har da 'yan sanda suna kofan gida. 'Yan sanda kuma? 'Yan sanda fa? Inna lillahi wa inna Je ka kira min babanka. inna lillahi ina zuwa. Ha, wani ya ci nama meka da mun daddana ya da mun so da sai dai wala shaida ko wala hala sai mun yal ni dan Audu dan gidan Safiyanu masu gonan nama. To Allah yana gani mai ko ba tare na mai kunun zaki ba ko an kar biri yayi barna na sani yau mai gona ke ganin biri sarkin ta'adi banga mai kare ya zo ba Allah yana gani mai ko Salamu alaikum. San bine ne ga wata alhakuman min naira. Ya aka yi ne gaye? Allah ya sana man da na gaske ne. A yau kuma abinda ba burodi ne wannan? Ko jikakken burodi ka gana dauko? Na 200 za ka yankan. Na jaka? Eh. Ta za ka sai da kudin ka zo. Wani ya ci nama me ka. Ha, ya mana ya gasu. Fita a gwaje zai yi ko ya koshi zan yi. To ana kawo motsi yake a hannunka ne yine sa. Ka sani rawa yake, ka san nama an yaji kidan disco, ka san gayu kun saba da disco yaji ya fara yi. Yankan na 200 nan. Na jakar kawai zaka siya? Zai dan kuwa naman nan da ka san yayi kauci ya kuke baya shi da wuri. Gaskiya ne. Sai dade aka babba shi ba. Bare wanda ka tarar da kakana ne yayi shi. Gaskiya ya ka je gida a daka ma, ka san mai siyan naman ya fi ni bakin jini. Samun shi a nan wajen. To. Ba igiya zaka daura mu ba sai ran sallah? Ko ai ruwa kake yi ne naga ka ki samun yaji. A yan cadi nake yi wa. Shine abin. Na ga ma naman ne naji kamar tsaki yake a bakina. Ba dole ya tsaki ba, ka saba cin jaba wannan ba jaba bace. Nama ya gasu. Wannan tambaye ka mana. Eh ga yamun zan baka amsa. Amma wannan naman. Yanda aka yi
irin mandirin yan hallaran nan ka je ka ɗebo kai tsire da shi. Wannan ba mandiri bane, mahaifa ce yaro. Ana haihuwa za a yadda mahaifan na ce aban akwai masu irin ku masu san banza. Ai mahaifa ce yaro. Ka ji ta tantane. Wa alaikum assalam. To dan jaraba kudin ce fa ne sai an biyo ni anan ban kirga na bayar bane. To ta ce dai ka je. To me ya faru? Naman zaka kai musu. Saboda na daura kura? Wallahi baba ta ce dai ka je ne tana son ganin ka. To wai lafiya? Wallahi Sa'abu ne suka zo daga birni. To dan Sa'abu sun dawo ka je ka ce mata kar ta raba kudin nan sai na zo. Kar a yadda a ba wani ko sisi sai na zo. Baba su da yan sanda suka zo. Sa'abu da dan sanda? To shikenan. Ka tsaya ka ci gaba da kallon naman nan. Wannan ya biya ni. Kaga dan iska. Ko ka tafi masa naman man ko su ba ka ci? Ai ba yar kura na daure a can ba. To. Kasuwa zan ga ba magana ba. Ni ma fa saurayi ne daidai nake da kai. Wallahi ne ka san sabulu na ci. Yanzu na san ciki na kana cin nama yana tsaki kai ka san bai gasu ba. Uwani. Na'am. Uwani. Ina jin ka. Ki tantance na a marasa mutunci. Dole a duniya ma sai na zama na daya. Akan yaran nan fa ni fa babu irin bala'in da ba za a yi da ni ba. Banda rashin mutunci su uku wace a 10,000 aka aiko min 10,000 ko kaji na tura binni aiki ai aiko min da 10,000 kuma 10,000 ma na wata ɗaya aka aiko min ko kuma an kuma aiko da wani abun mun abincin ku na mata ya sa kin boye. Ha ba malam kai ka fiye matsala na rantse da Allah kai fiye son kuɗin masifa wallahi me yasa kake irin wannan ne ki duba ki gani ni irin wannan malam mutunci idan ba zan iya tambarin tafi binnin nan neman yaran to ka tafi Allah ya kiyaye hanya ina nan nayi gangi nayi garaya nayi kacaki nayi kwalma kin gane ko kin san na sani shi yasa na rufa ma asiri to amma da samu ni har wasa da kura nayi da kika ganni nan wai su wayannan yan dokan da aka kawo har wani ma zazzare min ido yake yana kafa min doka wai kan na sake kai yaya na munni dan ina kauye akwai wanda zai bude min ido ni akwai wanda zai bude min ido ni kawai yata na sani dan Allah dan annabi ni aka fita kawai ka je ka nemo min yata ni ba na son ganin ka a gidan nan ni in ba yata ka nemo min ba na son irin wannan tsakani da Allah da na dame ki munafika a duk da ke sai ki je ki dinga wani ririri hanci sai ka ce usul kin san Allah sai na je binnin nan akan yarinyar nan tashin hankali ko me zan iya fuskanta sai ka ce wani dan ni fa yan iska babban dan iska ne ni nan babba ne a yan iska dole da yan iska babba ne ana nada sufeto ne ni saboda haka tafiya binni ya kama ni kuma zan je neman yata kuma babu wani dan doka da zai bude min ido ni dan an ganna kauye shawara ki haka ko ni dan Allah dan annabi ka daina min ka cika ni da surutu ka daina min surutu ka manta kwaikwaya dan Allah ni ka tashi ka je ka nemo min yata dan Allah dan annabi ban san irin wannan zuwa binni ya kama ni to kin ga da na tashi ganin gabas sai da na bi nan na tsallaka kogin Ibbu na je Ukari na je Maraban Ba Isa na tsallaka na tafi Addonga na dawo Ukari na dau hanya ni ne gindin Dorawa ni ne tallata Raba kin san talla ni ne mutum biyu ni ne Garba Shede na zarce sai da na ciwo Iwara ranar Litinin na barta ne gabas ni ne har mai hula kin san mai hula to ni ne hawan Mambila da ne nan kuwa sai da na ga bakin ruwa da ne nan kuwa sarki buzu sai da ya sanni shine yanzu aka dauko dan dokan ma da bai da igiya ai na fuskance shi sai na kare masa ta kallo na ga ba igiya to zan tafi binni idan na so in na je ai kilishi da ni wani yawwa zan hada ina
yanzu tambayar da nake maka me matsalar ku da shi abin da fi damun ku kenan babban damun mu da shi ko so yake da kima ta baban mu ba wani hujja ba dalili shi bai san daidai ba in ka ce gyara ba zai gyara ba in ya ce sai abu ra'ayin kansa kawai yake bi ka gan shi ya girma dai kamar yaro ƙarami kawai shine ban damu to in Allah da ku tun da izo nan gidan malam wa ka taba to ka zo gidan ku da ka san daidai kuma sai ka gyara sai da ka daki kanka amma ba da kima ta ubansa ba kana ji na ko yanzu abin da za a yi za ka bada 10,000 kuɗin makaranta sannan za a bada 5,000 kuɗin dan omo da wanke-wanke da dan abin da ba a rasa ba ko dan ciwon ka ko wani abu ya taso saboda magani ina fata ka fata ne kai kuma ba dai ka daki mata uwanka ba sai dai ka daki kanka a nan gidan ka bance ni ko kuma sai ka daure fuskar ka ta banza ta ubi nan gidan malam ka taba nan wallahi sai ka shirye ko ba ka so ma da lakani ba ƙarya bane nan gidan na shirye da fi da irin ku wanda ba haife shi ma ina cikin uwarsa na shirye da shi ballan ta kai da ka fito waje dan du'a ka bance ni abinda zaka min kidan ka ji ko wannan kudin za a bayar ka tafi ka bar shi a nan wajen mutumin banza mutumin wofi ai da ni irin ku nake so kamar ku kuma dalla mun gode malam Allah ƙara alheri Allah ƙara basira Allah ƙara su makaranta ai ta hakuri Allah ya kai hakuri me yake son ma dan abinci zaka ba ni ba zan iya cin abincin gidan nan ba zan iya baka tun na sanan ba ayan ba za ka ji su ba kai da baka san daidai ba ka girma ka san girma ba wa kawai dan za ka zo na na'am a tafi da shi to a sashi amari isan da bambanci to an gama mana a tafi da shi to tashi mutai ka riga ka zo gidan malam ka ta na'am akwai kudi a cikin sa ɗaya ba musu to an gama malam mu je الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا ولا تحملنا علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا أي كرم malam zai yi magana. Balarabe. Allah shiga fanta malam. Yau wannan yaron. Na'am. Iyayensa za su zo. Na'am. A kwance masa mari. A sashe wanka. Kyau. Domin idan sun zo mu karɓi kuɗin mu. An gama malam. Shi kuma wannan. Wa kenan? Wannan mai farar rigan nan. Na'am. Shi ma yau nasa za su zo. Domin sun ga idan sun zo sun gan shaka sun san ya samu. Su ma mu karɓa abin za mu karɓa. Dan gaskiya na gan shi yayi kyau yanzu sosai. Saboda haka za mu yi addu'a yanzu. Na'am. A tafi mai wanki je yi wanki mai wancin allo fa da mai wankin kaya je yi salatin annabi 10 subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin a hada alqur'ani a fita hankali ku masu marin nan ku shiga ciki mutanen banza mutanen wuri
Aduniya ne, Aduniya ne, Aduniya ne, Aduniya ne. kamar yadda dai aka yi mana kwatance ai gurin assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Kamar da yadda aka kwatanto min an ce kai ne malam waka. Kware kuwa. Allah da iko yi. Ashe sunan yayi ni saka. Al sunan ku yayi nusa malam ai kamar mu ne. Ai mu ma sunan mu ya kauraye duniya. Yadda ka san hayakin sigari. Haka sunan yake. Ka gani kuma da abin da ne sula kenan shi ga gara da shi. Gaskiya ne. Duniyancin mutum ne kuma yazo nan. Ni kuma na gama da shi. To ai baka sani ba aka rama kallau. Ai wanda ya yadda da wannan to dan duniya ne hamshaki. Ai duniya ba ta shigowa ba wannan. Gaskiya ne. Kwarai ku malam. Wani ina ma za ka zauna bi. Allah sarki. Zai tukuna. Lafiya da tukuna. Dalibi ka kawo ne? A'a ba dalibi na kawo ba wannan koda dalibi ne mallaki na ne. Amma zai tashi jahili kuwa. Ai ka san karatun kamun ludayi ne malam. Kamar azubo kunu ne wannan ya kama wannan ya kama. Amma na kan ba irin wannan bane. Ai ni na azuku ne. Ni tawa makarantar da ake malam. Allah ya gafarta Allah. Hadalla. Wannan zai so zo da to baka fahimce ni ba da kyau. Kware kuwa. Ni ne mijin ni ne baban Abu. Abu wace Abu kenan? Yarinya da aka kawo wa malam aikatau. A matar malam ne ko? To matar malam ne. Yawwa. To ai tana ciki ban gane zai zancan bari shi. Baka gane ba ko? To ai zaka gane malam. Ai shi ba a ganewa da baccin makaho. Sai an dungure shi. Wannan gaskiya ne. To abin da ya kawo ne na zo neman yarinyar ne. Haka ne, bara ji kira wuta. To yanzu matan malam din tana kusa? Sai ta bayani sosai ko? To kai kira ta malam. To ba kuma ai mai sauki ne. Ai haka aran ma. Ba kuma. To ba kuma. Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta ai saboda abu yayi kyau. Wallahi kuwa. Ikon Allah. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa a yi da mu. Allah ya sa a yi da mu. Ai ni kamata ma a zo a yi komai a nan. A zo a yi komai. Dama na je can ƙauye ne dalilin suna ta hayaniya ne ita matar da mijin saboda kin san ba ta da haƙuri. To shine ya sake ta ya ce zai aure ni. Alhamdulillah. Ai abu yayi daidai gwara ma da ta tafi. Shine na je na kai shi can. Da na je na kai shi shine aka ce ban yi adalci ba da ban gaya miki ba shine ce bari in so. Gaskiya ai a nan ma za a yi komai. Komai da komai ki kawo shi a yi a nan. Yanzu yana ina? Yana nan waje. Ina ji jira yake malam ya gama karatu sai ya shigo ya gaishe ki. To alhamdulillah kin ga ikon Allah ko? Ana cewa muna kai yan aiki ana kaza ke kan gidan aiki yayi miki kyau. Wallahi gidan aiki yayi miki kyau. Alhamdulillah. Allah ya tabbatar da alheri. Ai sai a yi a nan komai ma a yi bikin a nan. Yayi daidai. To ai shi kenan. Jamila ma tana ciki. Jamila! Na'am. Zo. Jamila. Ikon Allah, Jamila haka kika ƙara kyau? Wallahi kin zo a shi kenan. Kin gane kika ƙara kyau? Allah sarfi. Ya kike? Lafiya lau. Kin zo kenan. Sami. Ai ta kan abin yayi kyau gashi nan duk kun yi tsatsa haka ta kamun kayan arziki kake ga abin arziki. Wallahi tallahi kar ki ga abin arziki. A'a Aisha. Allah sarki Aisha shi kina nan. Ya na ganki haka? Yo ba dole ki ganta haka ba. Wai dan mai gidan ne ya mata wannan aika. To ki Aisha garin yaya haka ta faru? Wallahi daga gyaran daki aka gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nima ina cikin wannan masifar. Allah ne kadai kawai zai iya cire daga cikin wannan masifar da nake ciki. Yanzu haka a police station muke. An rasa waye ya cikin. Uban ne ko dan? Sai ta Allah. Sannu Aisha. Ke dai bari. Wannan abu ai babu. Malam. Lafiya? Mace ki zo. Lafiyo. To ga nan. Oh. Bismillah Allah.
wannan ita ce iyali na ba. Ƙwarai ku da gaskiya. Ya zo ne wai neman wata ko uwa kace? Ni ne baban su Hauwa. Wanda na baki aka baki ƴaƴana guda 3 kika taho da su. To bi hukuma ta mayar min da su. Yanzu ɗayan na taho nema. Kuma ba zan koma ba ita ba. To iyalin naka ba maka bayanin cewa duk gidan aiki aka kai su ba? Ita ma tana gidan aikin. Ko kaji guda 3 na zubo a jogo na kawo su aiki aka aika min da 10,000 to zan dawo ɗeba abina in komar da su don haka ba zan koma babu wannan ɗayar ba. To bari in kirawo. Wayan ma ta ki shiga. Wannan mata ta ki shiga, to bari in dai kira wacce ta kawo min, wacce ta kai mata 'yar aikin inji. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam, wace ce? Matar malam ce wacce take kawo 'yan aiki. Oke, na gane ki. Na'am, sannu ina gajiya, ni ce. Wallahi iyayen yarinyar nan da kika ɗauka, Hauwa, su ne suka zo suke son ganinta. Ba na turo miki nambar Hindun ba? Ai na riga na kira nambar tata ba ta shiga. Na yi har sau nawa ta ki shiga ne, shi yasa. To bari in turo miki wata ki gani ko ita za ta shiga. To. Ni ba na Kano yanzu, na yi aure a Port Harcourt. Na auri wani custom. To, custom kika aura? To madalla, to turo min nambar in kira ta in ji. Turo min. Balarabe! Na'am. Zo! Na'am. Gani. Ka ga wannan, duba min nambar nan da aka turo? Ka saka min akai, ita zan kira. Yanzu aka turo ta? Yanzu nan. Yawa. A kira? Kira ta. Yawa, ta shiga. Salamu alaikum. Hello, da wa yake magana? Kina magana da matar malam mai kawo 'yar aiki. A wacce ta kawo miki yarinya Hauwa. Ron number.